faman sabaka lisanu ila wanda harshensa ya gabata ila talaqi ya furta kalmar saki amma zuciyarsa ba haka take nufi ba, wani abu yake so ya faɗi sai harshensa ya furta kalmar saki ba tare da ya nufaci sakin ba, to lam yaqa alaihi talaq, saki bai afku a kansa ba. Ina jin an gane saki, amma in harshensa kuma ya furta, wato idan ya kudirce a zuciyarsa, ya kudirce cewa ya sake ta yanke a zuciyarsa bai furta da harshensa ba, shi kuma yaya hukuncinsa? Na? A'a, wannan mahallin saɓani ne. A zuciyarsa ya yanke cewa ya sake ta. Kun gane ai? Shin wannan ya ta saku ko bata saku, mahallin saɓani ne. Kun gane ai? Hatta mu a mazhaba maganganu ne guda biyu. Waɗanda suke ganin wannan sakin ya afku kuma suka kafa hujja da faɗin Qur'ani, wa in azamu talaka fa inna Allah sami'un alim. Ai azama a ina take? A zuciya take. Saboda haka idan mutum a zuciyarsa ya gama yankewa cewa lalle ya sake ta ko bai furta da harshe ba, shikenan. Ina jin kun gane. Waqa'a talaqu fi ma bainahu wa bainallah. Tsakaninsa da Ubangiji Allah ya san yayi saki. Ya rage kawai yayi me? Ya furta. Shi yasa ma suka ce, ai shi yasa ma Allah ya ce wa in azamu talaqa, sai ce fa inna Allah sami'un alimun. Kenan ko kai shiru, zancen nan da kake a zuciyarka Allah yana ji, kuma Allah ya san me kai a zuciyar taka. Ina jin kun gane. Akwai wanda suka ce ina saki da sai an samu guda biyun nan, ya furta da baki kuma yayi kasadi da zuciyarsa. wala yaqau talaqul mukrah, sakin wanda aka tilasta shi baya afkuwa. Kun gane ai, wanda aka tilasta shi yayi saki, to wannan sakin baya afkuwa. Arrabi'u kuma duk yana cikin la talaqa fi ighlaq. Kun gane, wanda aka tilasta shi, wanda ya mamuta ya fita a hankalinsa, yayi maye, duk wannan shine fassara da malamanmu suka yi wa la talaqa fi ighlaq. Na Arrabi'u lafzu aw ma yaqumu maqamahu min al-fi'l. Arrabi'u na hudu al-lafzu shine lafazi aw ma yaqumu maqamahu, ko abin da yake tsayuwa a matsayarsa, min al-fi'li na me? Na aiki. An gane, kamar me kenan? Amma lafzu, amma lafzu, amma lafazi shine ma'ana aw ma yaqumu maqamahu. Ina tambaye ku, an ce al-lafzu aw ma yaqumu maqamahu min al-fi'l, lafazi ko abin da yake tsayawa a matsayarsa na aiki, kamar me kenan? A ke rubutu, ai za mu zo kansa, za mu yi magana a kansa. Kamar me kuma? Kamar rubutu, kamar me? Ishara min al-akhras. Kun gane ai, al-akhras bebe wanda baya iya magana, shi me zai yi? Ishara zai. Yawa shi ma ya kuma maqamal lafzi ke. Amma lafzu fayanqasimu ila sarih. Lafazi ya rabu ila sarihin wa kinaya. Wato shi lafazi ya rabu gida biyu. Akwai al-lafzu sarihu fi talaq, lafazi wanda yake karara dama saki ya nuna, mutum ya ce ya saki matarsa. Ina jin kun gane, yayi amfani da kalmar saki. Wa ma adahuma, yawa yace wa ma adahuma, yace amma lafzu fa yankasimu ila sarihin wa kinaya. Shi lafazin ya kasu, wato sarihi da kuma kinaya. Shi sarihi shine karare ambaci kalmar saki, kamar yadda za a yi bayani a kansa. Wa kinaya da kuma kinaya, ina jin kun gane, wato ya sakaya, sakin yake nufi amma ya sakaya, ko kuma kalma ce da ya sakaya ta, bai fito karare ya ambaci kalmar saki ba. Na kuma da umar wasu da wannan su. Fasarihu ma fihi lafzu talaqi. Shi sarihi shine wanda karare aka ambaci kalmar saki. Ala ayi wajhin, ta kowace fuska. kana mithlu an yaqula anti Ala ayyi wajar sakewa ce.
ke sakekkiya ce ko ke abar sakewa ne. فيلزم بهذا الطلاق ولا fayalzamu bi haza at-talaq, saki ya lazimtu daga wannan. Ina jin kun gane, saki ya lazimtu bi haza da wannan. Idan zaran mutum ya ce anti taliqun ko anti mutallaka, ina jin kun gane, ko kuma waka at-talaqu alayki, kun gane ai. Wannan da makamantansu kawai yana faɗin wannan saki ya me ya lazimta. Wala yabtakiru ila niyyatin, ba bukata wai ce sai yayi niyya. Kun gane, mutum da zai gaya wa matarsa haka ba zai wato zo ya ce a'a to ai bai yi niyya ba. Ya riga ya furta kalmar saki a anti taliqun ko anti mutallaka, ba bukatar sai yayi niyya. wa mutlaquha wahidatu. Kun gane wannan dan kar wani ya koma baya. Kun gane ai kar wani ya koma maganar da muka yi a baya. Ya sabqul lisan daban. Kun gane ai, kana so ka furta wani abu ya fito da bakinka, wannan babinsa daban. Sannan mutum ya yi sakin kuma ya ɗauka cewa wai akwai buƙatar ya yi niyya, wannan shi ma daban. Shi ne wala yabtakiru ila niyya, wannan baya buƙatar wai wani ya ce sai ya kulla niyya. Wa mutlaquha wahida. Wa mutlaquha wahida, kuma mutlakin wannan ana ɗaukansa ne a matsayin mai ɗalka wahida, saki guda ɗaya. Illa an yanwuya aksara, sai in ya nufaci aksar fiye da ɗaya. Wal kinayatu kawai mutum ya ce wa ismani. matarsa anti tali ko anti mutallaka, ana ɗaukansa a nawa ɗaya, sai in ya nufaci sama da haka. Na'am. Wal kinayatu qismani. Ita kuma kinaya sakayawa ɗin nan kismani kashi biyu ce, Zahiratun zahiratun wa Wa muhtamila. muhtamila. Wato akwai kinaya wanda take zahira ko kinaya sariha fit talaq. Kinaya sakayawa ne amma wanda take ƙarara kawai saki take nuna. Akwai kuma wacce sai an nemi bayani daga wajen shi mijin da ya furta, an ji me yake nufi. fazahiratu mithlu qawlika anti khaliyatun Wa wa bariyatun. bariyatun. Fazahira ita alkinaya zahira, kinaya ta zahiri a cikin saki shine kamar ka ce anti khaliyatun, ke wofintacciya ce, wa bariyatun ko anti bariyatun, ke kubutacciya ce. Aha. Wa hiya kasarih. To wannan daidai take da me Kaman da fili. allafzu sarihu bit tala, daidai suke. Wannan karara kawai saki yake daukawa, to mutum ba zai faɗi wannan ya kuma ya dawo ya ce a shi ai ba haka yake nufi ba, domin wannan lafuza ne waɗanda wato karara saki suke nunawa. Shine wayya kasarihi Fi annahu la tuqbalu da'awahu bi ghairi talaq. Wannan kamar lafazi ne wanda yake balo na saki, daidai suke da lafazin da yake karara yana nuna saki. Fi annahu cikin cewa shi wanda ya furta irin wannan la tuqbalu da'awahu, ba a karban da'awarsa fi ghairi talaqi a wani saki. In yace a'a shi ba saki yake nufi ba za a saurare shi ba. Ya ce wa matarsa khaliya ko bariya, ba zai dawo daga baya ce a'a shi ai ba saki yake nufi ba, domin lafuza ne waɗanda kai tsaye suke nuna me saki. wal muhtamilatu Sai alkinayal muhtamila, mithlu izhabi wansarafi fatuqbalu fatuqbalu da'awahu da'wahu fi nafihi wa adadi. To sai kuma alkinayal muhtamila, wato zancen da yake yana da harshen damo, yana da fuska biyu, ya yi ɗaukan saki ake nufi, zai iya kuma ɗaukan wani haka. To wannan fatuqbalu da'awahu, lokacin da mutum shine misali izhabi, kamar ki tafi, wansarifi ki koma gida. Kun gane? Na'am. Irin waɗannan lafuzan da makamantansu, idan mutum ya furta su, ba za a yanke mai hukuncin cewa saki yake nufi ba, sai in yayi ikirari. In yace shi saki yake nufi shikenan, sai a mai hukuncin saki. In yace ba saki yake nufi ba kuma za a saurare shi. Shine fatuqbalu da'awahu
za a saurari bayaninsa, za a karɓi da'awarsa fi nafihi idan ya kora cewa ba saki yake nufi ba, wa adadi haka kuma wajen adadin sakin ba, ce ya yi cewa saki yake nufi to amma ɗaya ta yake nufi, za a ce a in dai sakin ne kawai to shikenan uku bane a kun gane ai shine fi nafihi wa adadi. fa idza da'a annahu arada talaqa fa idza da'a idan yayi da'awar cewa annahu arada talaq shi sakin yake nufi, fal mashhuru annahu yakunu talaqan to abin da yake mashhuri a mazhaba duk da bai fita kalmar sakin ba kuma ba kinaya ce sariha ba, shikenan sakin ne za a karbe shi a saki. wa amma ma saki a hannun miji yake, shi yasa kullum a babin saki dama shi ake saurara, shi yasa da zai furta wannan ya ce ki je gida kawai ko ki koma wajen ahalinki, sai ta ce ai ya sake ta, ya zo ce a shi ba saki yake nufi, ta ce ai ta saki ne, to magana sai ta za a ɗauka, saboda ai saki a ina yake kamar da jiya mu karanta ja'alahu Allahu biyadil azwaj, Allah ya sanya saki a hannun wa maza. That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Patiskam. May Allah protect him. Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdullah Mahmood Adam, dan na subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum. Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdullah Mahmood Adam.